Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka da zuwa tashar Inganci TV. A bidiyon mu ne mun kawo muku jerin jaruman Kannywood, jerin mawakan Kannywood guda 5 da waƙoƙin su suka yi fice a shekarar 2023 da muka yi ban kwana da ita. Amma kafin nan, idan wannan ne karin ku na farko a wannan tasha ta mu, kar ku manta ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Inganci TV. Danna subscribe da alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryen mu. Inganci TV. Waƙoƙin Hausa sun samu karɓuwa sosai a shekarar 2023 da muka yi ban kwana da ita fiye da sauran shekaru. A shekarun baya dai ana ganin sauraron waƙoƙin Hausa kamar wani abin rashin burgewa ne, sai dai a wannan lokacin an samu sauyi gagarumi a cikin shekarar da muka yi ban kwana da ita, inda waƙoƙin Hausa har trending suke tafiya, musamman a kafafen sada zumunta irin na TikTok, Instagram da sauransu, da kuma kafafen yaɗa labarai. Idan aka ce waƙoƙin da suka fice, ana nufin waƙoƙin da aka fi sauraro a kafafen sada zumunta da kuma gidajen rediyo. A wannan shekarar ma mun sakulo muku jerin waƙoƙi 5 da aka fi sauraro a shekarar 2023 da ta gabata. Ta 5, waƙar Auta Waziri mai suna Farin Ciki Na, wacce ya rera tare da Shamsiyyan Sadi. Waƙar Farin Ciki Na dai waƙa ce ta soyayya ta karhaɗe shafukan sada zumunta da kafafen yaɗa labarai. Ya yi wannan waƙan ne tare da fitacciyar mawaƙiyar nan Shamsiyyan Sadi, inda ita ce ta masa amshi. Waƙar ta matuƙar taɓa zukatan mutane, musamman samari kuma masoya, inda za ga saurayi ko kuma budurwa ta kafe hoton saurayinta suna bin waƙar a kafafen sada zumunta. Ta 4, waƙar Halicca ta fitacce kuma tsohon mawaƙi Nazifi Asnanik. Nazifi Asnanik dai na ɗaya daga cikin mawaƙa da suka jima suna bawa masana'antar Kannywood gudunmawa. A wannan shekarar ya fito da wata sabuwar waƙa mai suna Halicca, inda yake sufanta kamannin masoyiyarsa. Waƙa ce dai da ta karaɗe shafukan sada zumunta. A yanzu haka dai waƙar Halicca tana ɗaya daga cikin waƙoƙi da suke ci gaba da karaɗe shafukan sada zumunta. Yanzu haka dai waƙar Halicca ta zama waƙa ta haɗaka tsakanin mawaƙan Hausa. Manya da ƙananan mawaƙa, maza da mata ne suka ci gaba da ɗaura baitukansu akan kiɗan waƙar Halicca. Ta 3, waƙar fitaccen mawaƙin siyasan nan Dauda Kahutu Rarara. Ba kasafai aka fiye jin mawaƙi Rarara ya yi waƙoƙin da ba na siyasa ba, sai dai a wannan shekara 2023 da muka yi ban kwana da ita, ya so mutane da abin mamaki, inda ya rera wata waƙa ta shirin fim ɗin A Cikin Biyu. Wannan waƙa dai ta karaɗe kafafen sada zumunta, kuma mutane sun matuƙar yi amfani da ita sosai, musamman a lokacin da ake ɗaukar shirin mai dogon zango na A Cikin Biyu. Ita ma dai waƙa ce ta soyayya daga bakin fitaccen mawaƙin siyasan nan Dauda Kahutu Rarara. Waƙa ta 2 a jerin waƙoƙin da suka yi fice a shekarar 2023 da muka yi ban kwana da ita, ita ce waƙar fitaccen mawaƙin nan wato Umar M Sharif mai suna Rayuwata, wacce ya rera da Zabiya Zubaida Mu'azu. Waƙar Rayuwata dai waƙa ce tsakanin saurayi da budurwa, inda aka yi amfani da salo na karya murya. Waƙar ta yi fice sosai, musamman kafafen sada zumunta, duba da irin yadda ƙwararrun mawaƙan suka zage dantse gami da kwanji suka rera wannan waƙa cikin salo da hikima. Ta 1, waƙar fitaccen mawaƙi Ado Isa Gwanja mai suna Sauti. Waƙar Sauti dai tana daga cikin jerin waƙoƙi da Ado Gwanja ya yi a salo irin na habaici a shekarar 2023 da ta gabata. Da farko dai Ado Gwanja ya yi wata waƙa mai suna War, daga baya ya sake yin wata mai suna As. A shekarar da ta gabata dai Ado Gwanja hatta waƙoƙinsa an haramta saka su a gidajen rediyo, sai dai hakan kamar ya ƙara wa mawaƙin fikira ne da basira, inda ya ci gaba da sako su daki-daki, kuma hakan kamar ya ƙara masa ƙaimi ne da azama da kuma tarin masoya da masu sauraron waƙoƙinsa. A jerin waƙoƙin da Ado Gwanja a shekarar 2023 da gabata akwai War, sannan akwai Cas da kuma Iye, sai dai dukkanin waƙoƙin nan sun yi tashe sosai, amma ba su kai wannan waƙa ta ƙarshe da mai suna Sauti tashe ba. Kan yasa ta zo ta ɗaya a jerin waƙoƙin da aka fi sauraro a shekarar 2023 da muka yi ban kwana da ita. Mun gode da kallon wannan bidiyo namu. Idan wannan ne karin ku na farko wannan tashar ta mu, kar ku manta ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryen mu. Mun gode.